akwai sahabbai mata gwaraza kamar yadda kuma akwai sahabbai maza da suka shahara cikin jaruntaka da cikin aiki wa addini. Dukkan sahabbai maza da mata suna ɗauke da alheri, amma babu shakka ba ɗaya suke ba, suna nan darajat. Kamar da aka sani, babu wani sahabi a shari'ance da ya kai sayyiduna Abubakar ƙima da daraja a idanun shari'a. Haka dai ake samu kowa da irin daraja da irin ƙima da irin ƙarfin gwagwarmaya da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. A zamanin Annabi sallallahu ta'ala da sallam akwai sahabbai da ake tafiya jihadi da su, ba don su rike takobi su shiga fagen daga ana buga da su ba, sai don wasu aikace-aikace da ya kamata su yi da ya dace da irin yanayinsu. Na tanadawa mujahidai abinci, na jinyan waɗanda suka samu rauni, da irin aikace-aikace masu kama da wannan. Akwai sahabbai mata masu karantarwa, kamar wannan shahararriya baiwar Allah Ashifa bintu Abdullah al-Adawiyyatul Qurashiyya. Wannan sahabiya babbar malama ce tun a zamanin jahiliya, tun kafin musulunci ya zo mai karatu ce, ta iya karatu, ta iya rubutu. Ita ce ma malamar Nana Hafsa yar Umar, wacce take iyali ga Annabi sallallahu ta'ala wasallam bayan mijinta ya yi shahada a yakin Uhud. Wasa kuma Nana Hafsa tana daga cikin manya-manyan mata daidai gurgudu. An haife ta kafin a aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tana da wajen shekara 4 lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sa'ar na Fatima ce. To sayyidatuna Ashifa bintu Abdullah ko Laila bintu Abdullah mace ce malama kuma mai karantarwa. Daga cikin mashhuran almajiranta Nana Hafsa yar sayyidina Umar, matar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah Ashifa ta kasance mai da'awa, kai ta yi hijira ma har sau biyu. Tana cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, zuwa Aksum a ƙasar Habasha, ko a ƙasar Ethiopia da ake magana yanzu, ko a yankin Tigray da ake magana a cikin ƙasar da ake ce mata Ethiopia a yanzu. Ta yi hijira zuwa Habasha, sannan kuma ta yi hijira na biyu zuwa Madina. Wannan baiwar Allah saboda ƙwazonta, tana jinya, likita ce a irin likitanci na wancan lokaci, sannan kuma mai karantarwa ce, sannan kuma wacce ake neman shawarinta. Lokacin da Sayyidina Umar bin Khattab ya samu khilafa, tana daga cikin mutanen da ke sahun gaba da ake neman shawarwarinsu domin gudanar da mulki. Nana Ashifa bintu Abdullah, Sayyidina Umar a zamanin khilafansa ya ma naɗa ta sarauniyar kasuwan Madina. Wannan mukami nata a irin wancan lokaci ya dace da abin da ake kiransa kwamishinan kasuwanci ko ministan kasuwanci, mu ce ministan kasuwanci, domin Sayyidina Umar khalifa ne na dukkan duniyar musulmi. Ku dubi harkar kasuwanci, yanayin kasuwa musamman a wancan lokaci, guraren da aka fi kai kawo da ta'amuli da mutane, babu inda ya kai kasuwa. Domin nan kasuwa akwai harkar dukiya, akwai harkar samun waɗanda za su
iya yin laifi su nemi hukunta su. Aka ce kasuwa, aka ce masallaci, nan ne matattarar mutane. To saboda haka kuna daga ko mu da ku gaba ɗaya duka Nana Ashifa bintu Abdullah wato abar alfahari ce a gare mu. A lokacin da muke bautawa Allah a wannan zamani, muke kai kawo, muke hana idanunmu bacci domin yin abin da ya kamata, domin gina wannan addini, domin gina wannan al'umma tamu, babu shakka cikin waɗanda za mu tuna cikin zukatanmu akwai irin su Laila bintu Abdullah ko Ashifa bintu Abdullah ko Shifa bintu Abdullah. Kamar yadda kuka sani, ku iyayenmu mata na wannan gari Donga, shugabannin Nisa'us Sunna da sauran membobi da sauran mata masu ƙaunar sunna, masu son sunnan nan ta ci gaba, masu son Allah da annabinsa, masu son al'umma. Domin son Allah wajibi ne, son manzon Allah wajibi ne, haka kuma son al'umma shi ma abu ne da shari'a ta bukaci kowa ya yi wannan. Domin hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai imani ba sai in ya so wa dan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Kana so wa kanka lafiyar jikinka, kana so wa kanka samun abin da zai rufa maka asiri, abin da zaka ci, abin da zaka sha, abin da zaka yi sutura da shi, to dole ne ka ji kana so wa dan uwanka, kuma kowane dan uwanka. Kenan son al'umma wajibi ne. Wannan shi yasa yana daga cikin sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam fitattu, son ƙasarsa da son al'ummarsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hakika wani manzo ya zo muku min anfusikum, daga ku kanku, a matsayinku na larabawa shi ba larabe ne, a matsayinku na qurayshawa shi ba qurayshe ne, a matsayinku na hashimawa shi ba hashime, a matsayinku na mutane shi mutum ne dan uwanku. Rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, duk abin da ke wahalce ku, abin da ke wahal da ku, abin da ke kuntata muku, azizun alayhi, wani abu ne da ke tayar masa da hankali, wani abu ne da ke hana shi bacci. Sannan harisun alaikum, wannan manzo mai yawan son muku alheri ne. Sannan ra'ufur rahimun, mai rungume ne, mai jin kai ne bil mu'minina, ga mu'minai. Waɗannan suna daga cikin fitattun siffofin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka yadda yake zama wajibi mumini ko musulmi su so Allah, ko mumini ko musulmi ya so Allah, ya so manzonsa, ya so littafin Allah, ya so sunnar manzon Allah, haka nan kuma ya so al'ummarsa. Duk abin da zai faranta al'ummarsa rai ya faranta masa rai, duk abin da zai bakanta wa al'ummarsa rai ya bakanta masa rai. Duk wata ko duk wani hatsari da yake fuskantar al'ummarsa ya yi iya iyawarsa, ta yi iya iyawarta, ya hana idanunsa bacci, ta hana idanunsa bacci domin kau da wannan bala'i. Idan kuka fahimci wannan, ya ku nisa'us sunna, ya ku iyaye mata na wannan gari na Donga, kamar yadda kuka sani muna fuskantar zaɓe domin canja shugabanni, canja shugaban ƙasa, canja gwamnar jiha da kuma ƴan majalisu masu wakiltar al'umma a dukkan faɗin Najeriya.
mu nan Taraba a matsayin mu na yanki cikin Najeriya, mu ma wannan lamari ya shafe mu. Sannan ba a ɓoye yake ba, irin hali da al'ummar mu suke ciki a nan Taraba. Masu hankali suna sane da komai. In kaga mutum yana neman ja cikin wannan lamari, mutum ne mai bautar maslahar kansa a lokacin da wannan maslaha ta kai ta saba wa babbar maslahar al'umma. Wannan ko ba daidai bane, ba mutunci bane. Ko nan garin Donga me tarihinsa? Sarakunan Donga wanda suka gabata akwai musulmi a ciki? Akwai musulmi. A sarautar ina tambayar ku, a sarautar Donga an yi musulmi? An yi musulmi. Har yau har gobe muna da ƴaƴan sarakunan Donga waɗanda suke musulmi ne, sun cancanci su yi wannan sarauta. Amma kun ga irin hali da ake ciki yanzu. Wannan hakika ce ko kuma son zuciya? Maganar da nake faɗa daidai ne? Daidai ne, shine waƙi'i. Amma saboda wata dama da wasu suke da ita kuma suke amfani da ita ta hanyar da bata dace ba, kun ga irin hali da ake ciki yanzu. Komin cancantar ka in kai musulmi ne, a bi wasu hanyoyi don a take ka, saboda kawai suna da gwamna. Wannan shine gaskiyar lamari. Muna sane wasu ba sa son su ji irin wannan magana, amma tabbas mahankalta masu adalci cikin al'umma, musulmi ko ba musulmi suke ba, sun san wannan ita ce hakika. A nan Donga mun taɓa samun wakilai musulmi, mun taɓa samu. Alhaji Mai Gari Ahmadu ya yi wakilci a nan lokacin da ake gongola, ya zama to ɗan majalisa, zaɓe ci. Amma yanzu kuna da wannan dama a nan Donga, kuna da ita? Idan da za a bar tsarin mulkin Najeriya ya yi aiki, kuna da wannan dama. Amma kuma hanyoyi za a bi na wasu tsarin mulkin Najeriya. A yi amfani da mulki, a yi amfani da ƙuri'un ƙarya, a yi amfani da ƙuri'un boge da ake rubuta. A ga cewa musulmi bayi da sauti, bayi da murya. Daidai ne mu bar haka ya rika tafiya? Dole ne mu yi magana. Dole ne a ci gaba da wayar da kan mutane. Saboda haka ina ƙara kiran ku ji tsoron Allah, ku gaji annabi, kamar yadda na ambata muku a cikin wannan aya ta suratul Tauba. Annabi duk abin da ke wahal da al'umma, yake cutar da al'umma, abin yana hana shi bacci. Kuma harisun alaikum, annabi mai sowa al'umma alheri, ba a iya bacci idan ya fahimci ana zaluntar al'ummarsa. Kowa daga cikin ku ya tabbatar da cewa zaluntar musulmi na damunsa. Kowa ce daga cikin ku ta yi iyawarta cikin hanyoyi na bin doka da oda da ka'idoji, ta ga cewa ta yi abin da zai kau da zalunci daga al'ummar musulmi. Mu al'ummar musulmi ba a zalumai muke ba, mu ba mu da zalunci, domin shari'ar mu ta haramta zalunci. Ba kamar Yahudawa ba ne, wanda suke ganin cewa duk wanda ba Yahude ba tamkar bawa yake ga Yahude. Su a gurinsu, a wurin Yahudawa, ana haramta mu'amalar riba tsakanin Yahude, amma halal ne Yahude ya yi mu'amalar riba da wanda yake ba Yahude ba. Kun ga daga nan zalunci ya fara samun gindin zama. Saboda haka ku ji tsoron Allah.
zaɓen nan da ake yi ma'anarsa shine duk wanda masu rinjaye suka zaɓa a takarar majalisa ya fi samun ƙuri'a shi zai zamanto ɗan majalisa da zai wakilce ku, da zai wakilci yankinsa na shekara 4. Idan an zo zaɓen gwamna ne, duk wanda ƙuri'unsa suka yi rinjaye cikin ɗan takara shi zai wakilce ku a jiha ya zamanto gwamna na shekara 4. Bayan shekara 4 nan a sake zaɓe. A bisa tsarin mulki haramun ne a yi maguɗi, a yi maguɗin zaɓe ko a rubuta ƙuri'u na ƙarya ko a hana wasu jinsi jefa ƙuri'a don addininsu ko don yankinsu. Amma kuma ba abin wayannan ƙa'idoji, ana amfani da mulkin da ke hannu a karya waɗannan, a takura wasu al'umma, a share wasu al'umma, a mai da su ba komai ba ne, duk da kuma su majority ne. Mu a jihar Taraba matsayin mu na al'ummar musulmi mu ne majority, wannan shine gaskiyar lamari. Saboda haka zaɓe da ke tahowa wadda za a yi a ƙarshen February da farkon March, musamman farkon March, zaɓen gwamna, ku tabbatar da cewa kun yi abin da shari'a ta wajabta muku ku yi, ba don zatin kowa ba, ba don zatin ɗan takara ba, ba don zatin mai wa'azi ba, ba don zatin kowa ba, sai don haka Ubangijinku ya wajabta muku. Kowace ce a iya ƙarfinta ta yi gwagwarmaya domin tsaye da adalci wa kowa da kowa. Kuna fahimtar wannan saƙo? Kuna fahimtar wannan saƙo ko ba ku fahimta na shiru? Duk masu kati su yi ƙoƙari su bauta wa Allah da wannan katin zaɓe da ke hannayensu a ranar zaɓe. Annabi ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman." Duk wanda ya ga munkari ko ya fahimci munkari, falyughayyirhu bi yadihi. Kuna iya aiki da wannan hadisi a ranar jefa ƙuri'a. Kada ku zaɓi gwamna sai wanda shari'a ta wajabta muku ku zaɓa. Duk wani wanda shari'a ta haramta muku ku danna masa ƙuri'a, wajibi ne kada ku danna masa. Kada shaidan ya zo ya same ku ya ce, to ai shi wannan fa ya ba mijina mota, ko ya ba mijina gida, ko ya aiko mana da kuɗi 5,500, ko ya aiko mana da sabulun wanka. Musulmi ya fi ƙarfin ya sayar da ‘yancinsa ga shaidan. Kuma duk wanda ya zaɓi Allah ba zai kaskanta ba. Wal aksu sahih. Wanda yake gani yanzu shi saboda kwaɗayin zai samu mota, ko ya samu mota, ko za a gina masa gida, ko za a mai da shi wani memba, saboda haka ya yadda ya saba wa Ubangijinsa, ya yadda ya sarayar da haƙƙin al'ummarsa a ci gaba da walakanta su, to insha Allahu ta'ala babu ta yadda za a yi ya samu riba ta hakika. Duk abin da zai samu ko duk abin da za ta samu sai a ƙarshe ya zamanto nadama a gare ta. Kuma wannan al'umma za ta ci gaba da rayuwa, a kwana a tashi kuma gaskiya za ta yi halinta. Saboda haka abin da ya fi kyau shine kowa daga cikin ku ta tabbatar da cewa ta bauta wa Allah, ta ba da gudumawa domin sharewa al'ummar musulmi wannan kaskanci da wasu azzalumai suka ɗora musu ƙarfi da yaji. Ranar zaɓe a fita, a zaɓen gwamna, a zaɓi mutumin da shugabanni suka ce shi ne maslaha a zaɓe shi. Sai a gode wa Allah bana, alhamdulillah, abubuwa sun ƙara kyautatuwa. Shanin harkar zaɓe, hukumar zaɓe ta ƙara kyautata shi ta yadda magudi zai ragu in ma ba a gama da shi gaba ɗaya ba. Maganan rubuta ƙuri'a ana fata bana babu shi, wannan alheri ne ga talakawan Najeriya. Sannan kuma mu a nan Taraba kamar yadda kuka sani, su ne suka sanya ɗan takarkaru da yawa, da yake Allah na da hikimarsa. Allah ya sanya wa komai sababi.
idan ya ga damar rusa ka zai kawo wasu sabuba. Suna nan yanzu ɗan takarar gwamnati suna nan da yawa, kowa kuma yana ganin zai iya ƙarfinsa ya ga cewa ya hana ɗan uwansa ya masa magudi, ya kare ƙuri'arsa. Saboda haka wannan mu advantage ne gare mu da ake dannewa, mu da ake sharewa. Insha Allah ta'ala ƙuri'unmu za su ƙara yin tasiri. Dama kuma mu ne masu ƙuri'u na haƙiƙa, masu ƙuri'u masu yawa. Saboda haka wannan sako kun ji shi yanzu, na san kuma dama kun san shi. Misalu sunna shugabanni ko lokaci suna muku irin wannan bayanai, yau kuma kun ji shi daga bakunanmu. Insha Allah ta'ala muna fata kun ƙara samun ƙarfin gwiwa, an ƙara tunatar da ku, domin shi wa'azi ko kuma shi tunatarwa tasirinsa shine abinda ka sani ma in aka ƙara faɗa shi kenan sai ya zama sabo a wurinka, in baka sani ba an karantar da kai. Saboda haka yi amfani da wannan dama. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Su shugaban suna kan hanya insha Allah ta'ala. Da yake ba mu da lokaci da yawa, idan sun zo babban sakatare shi zai muhadara watakila na minti 30, shugaba ya yi ta'aliki ko na minti 15, daga nan za mu wuce. Muna son mu yi amfani da wannan dama kafin su zo a fara muhadarar. In akwai masu tambayoyi cikin ku ko tambaya 2, 3, 4, to sai su yi tambayar, mu ba da bayani insha Allah ta'ala gurgudun fahimtar mu kafin a fara muhadarar. Ko da baki akwai mai tambaya tana bukatar ta tashi ta tsaya ta yi tambaya. Dakta zai amsa tambaya, in kina da tambaya abin da ya shafi ko wanda bai faɗa nan ba, ya shafi addini ki tambaya. Na'am. To, mai tambaya ta yi tambaya. Ta ce ƙorafinsu game da zaɓe ko sun zaɓi abin da suke so ba a ba su, saboda haka sun yi hushi ba za su yi zaɓen ba. To da suka yi hushi ba za su yi zaɓen ba, wa suka cutar? Wannan ba aiki masu hankali ba ne ba aiki. Su dama azzalumai a abin da suke so kenan, ku yi hushi ku ƙi yin zaɓen, saboda haka su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Ba yanzu muke magana ba, muka ce bana insha Allah ta'ala akwai ƙarin haske, domin ana fatan magudin da aka saba yinsa ba za a yi shi ba. Kuma kaddara ma ko da za a yi magudin, ai ɗan adam ko kuma shi musulmi zai bauta wa Allah ne gurgudun ikonsa, gurgudun ƙarfinsa. Allah yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgudun ƙarfinku. Mu a matsayinmu na mukallafai za mu yi abin da za mu iya yi ne, sauran kuma mu bar wa Allah. Kaddara kin yi zaɓe an murɗe, da zaɓen da kika yi da kyakkyawan nufinki akan kiyaye wa musulmi zalunci, ko da an zalunce ku an sake danne ƙuri'unku, ke kina da lada, kin bauta wa Allah. Sabanin ki ce ato ni kullun nayi zaɓe murɗe ne ake, saboda haka ba zan yi zaɓe ba. Baki yi zaɓe ba, kina da zunubi, domin rashin zaɓen ki ba zai tsaye da zaluncin azzalumai ba. Dama su abin da suke so kenan, a bar musu filayen. Su abin da suke so a ce jihar Taraba ma ba musulmi, ko in suna nan kamar ɗan cirani ne, in sun zo wata ɗaya wata biyu ne kawai za su bar jihar. Saboda haka wannan ba solution bane ya ku iyaye mata. Akwai wata tambayar bayan wannan? Na'am. Na'am. Bismillah daga murya. Yana aiki? Yawa ka mata ta abin. ban san ana magana kan cewa shi wanda al'umma suka sayar, wanda ɗan takarar al'umma bai da
to a shi ina da abin nan, ina da waya. Kun ji tambayar ta? Gaskiyar lamari wannan shi ma wani kamfe ne da suke yi domin su ci gaba da danne mu. Ai karfin dan takara ba billboard da ake da su bane, ba postoci da ake liƙawa a gidaje bane ko akan ko a bango ko kuma a itatuwa. Karfin dan takara shine yawan masu jefa masa ƙuri'a, shine karfin dan takara. Ai duka wannan yana daga cikin siyasar da suke yi domin su yaƙe mu na tunani, su kashe mutum ma ba su harbe mu da bindiga ba, ko ba su harbe mu da kibiya ba, ko ba su soke mu da mashi ba, mu mutu mu kaɗai kawai haka. Mu taru a nan yanzu ko a cikin masallacin nan mu nawa ne, mu taru mu ba wa profeso ƙuri'a nawa profeso zai tashi da shi a nan masallacin. Abun ba maganar billboard bane, sannan ko billboard din ma ai dan takarar mu yana da shi, dan takarar mu bai da billboard. Inda ma billboard shine ƙuri'a, wanda ba shine ƙuri'a ba. Ku din nan ku ne structure, ku din nan ku ne structure, ku ne karfin jam'iyya, kuma wace irin jam'iyya ce. Kuma lokacin da za ku jefa ƙuri'a ba zatin Professor Sani Yahaya za ku duba ba, shi kawai wakili ne. Ba zatin jam'iyyar NPP za ku duba ba, wannan wasila ce. Za ku yi ne saboda kubutar da al'ummarmu daga ƙasƙanci da zalunci da ake musu. Saboda haka muna fata wannan bayani ya shige ku, Allah ya taimake mu. Sai kuma wace ce mai tambayar? Na'am. Asali shine muna ba da shawara. Akwai maganganun malamai da yawa cikin wannan matsala. To amma mace mai jinin al'ada ta kiyaye duka waɗannan, kar ta taɓa mushaf. Cikakke ko da ba cikakke ba, wannan shi ya fi, domin an fita daga harkar abin da ake kira al-khuruj min al-khilaf. Matukar kina da al'ada, kuma al'ada nan ai ba wuce kwana 3, ba wuce kwana 5, ba wuce kwana 7. Saboda haka ki hakuri, abin da za ki karanta da zuciyanki, abin da za ki karanta da harshenki na su zikiri, ki amfani da wannan zuwa wani lokaci. Muna ba da wannan shawara. Kuma hatta karantarwa ki tsare irin waɗannan dokoki cikin ɗalibanki da ke karantar da su. Wannan ita ce fatawar mu anan, domin a fita daga sabanin malamai. Muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce menene hukuncin kuɗaɗe da suke fito da shi a halin kuma ba masu su. Za a su magana shugabanni da dinga maimaita tambayan za su dinga bin mu da wadansu kuɗaɗe da su maki da sauransu mu mai kuma mu karɓa mu shi. Sannan kuma ranar zaɓe mu kuma mu jin zaɓe da yake su shi ya da nake cewa mu ba mu suke ba. To. Asali waɗannan tana tambaya ne cewa menene hukuncin wasu ‘yan takaran da a shari'ance haramun ne a zaɓe su, a shari'ance haramun ne a zaɓe su. Irin waɗannan ‘yan takara suna da kuɗi, sun tara kuɗi, suna da miliyoyi, sukan sai magi katon-katon suna ribawa cikin gida, sukan sai zannuwa suna ribawa cikin gida, suna ba da kuɗaɗe ma haka. Saboda haka mai hukuncin karɓan wannan abin da suke rabawan, duk da yake ranar zaɓe a shari'ance mutum ba zai zaɓe su ba. Farko dai lokacin da suke raba waɗannan abin nan abubuwa, ba yarjejeniya suke so a kulla da su ba, cewa zan baki kaza ranar zaɓe kuma ki zaɓe ne. A'a, suna bayarwa ne irin abin da ake kira toci.
namijin yana neman mace kun san zai dan babbata kuɗi domin ya ja ra'ayinta, zai ba wa kanwarta kuɗi, yayunta, fendoninta, goggoninta. Irin wannan ba zai je gaba alkali ya ce alkali a bani kuɗi na ba. Saboda haka wani abu ne da yi ba sharaɗi aka yi ba. Farko kenan. Sa'annan abu na biyu, idan da kun san irin yadda waɗannan suke walakanta mu, suke ta share mu cikin ayyukan gwamnati, cikin haƙoƙinmu na ɗan jiha, wallahi in sun zo ba za ku ma iya kallon su ba. Saboda haka ina ba ku shawara, ku dubi izzar musulunci. Irin waɗannan in suka kawo muku magi, don Allah ku ce ku yi haƙuri. Mun gode muku da maginku, ba za mu karɓa ba, ba ma bukata. Mun zaɓi izzar musulunci. A nan ba ina cewa ba ne haramun ne in kun karɓa ba, kuna iya karɓa ba a ci haramun kuka yi ba. Sannan kuma don kun karɓa ba a halatta muku ku zaɓe su. Amma ina tunatar da ku da izzar musulunci. Duk wanda ya ɗauki ya fifita izzar musulunci Allah ba zai walakanta shi ba. Ga munan muna nan? Mala abokin sarki wani da bai san tarihinsa ba a Bukari. Mu ma a can Jalingo an san yadda ake bugawa. Ni na dawo Najeriya 2004 na ɗauki da abin nan certificate na PhD a Islamic University na Madina. Na yi shekaru wajen 18 can na yi first degree da second degree da third degree. Na zo ina ne aiki, na rubuta neman aiki a College of Education na Jalingo, na rubuta neman aiki a Sharia Court of Appeal na Jalingo, amma an iya bani aiki. Ina tabbatar muku sau biyu ana turo mini da yan aiki tsakiyar dare a ce za a bani kadi amma ga abin da ake so, ga abin da ake so. Ban zaɓi wannan ba, da ban zaɓi wannan ba na mutu ne, ga ni nan har yanzu ina nan. In kuka zaɓi izzar musulunci Allah ba zai walakanta ku ba, Allah ba zai kaskanta ku ba. Ina ƙara ba ku shawara, waɗannan da suke ganin za su iya sayan ‘yancinku da ƙimar addininku da ƙimar tarihinku da jakar magi ko da sandunan sabulu ko da wasu ‘yan kuɗi 1,000 ko 2,000 ko 5,000, ku nuna musu cewa ku kun fi son izzar musulunci kuma ba za ku kaskanta ba. Kuma tabbas duk wanda ya bauta wa Allah ya nemi ɗaukaka musulunci Allah ba zai kaskanta shi ba har abada insha Allah ta'ala. Na'am. Assalamu alaikum. Malam na kayi wani bayani akan cewa duk wanda bai yi ƙura'a bai na ne. Gaskiya magana mun mutu gurin karɓar katin da sun hana. Duk wani wanda yake jari suka fuskanci musulmi ne daga mace har nan wallahi mun fi da malam. Ƙarshe har na ta da hankali ya zama to wani sabani. Sai wasu mutane suka karɓi dukiya na dai na tun daga wurin ba hukuma. Dan mun kashe kuɗin mashin ya kai sau biyu muna tafiya mun samu. To malam ne mai tun da ba mu kai shi. To na jin kuma kowa ma ta ji wannan tambayar. Ai ɗazu mun ambaci ƙa'idar musulunci, fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya ƙarfinku. Mun sani waɗannan mutane da yake ai su sun sani ba su ne majority ba a jihar. Dama suka samu suke kuma amfani da wannan dama domin kuntata mana. Su karya ƙa'idojin tsarin mulki, su karya dukkan wani abu wanda yake na ƙa'ida domin su ci gaba da danne mu. Saboda haka daga cikin abin da suke mana irin abin da kika faɗa nan. In sun samu dama tun farkon fari ma katin zaɓen ma suna iya hana ki. In sun samu dama ranar zaɓen ma suna iya amfani ko da makami ko da wani abu su hana ki zai ƙuri'a. Duk suna iya yin wannan. Amma ki ƙarfafa niyyarki. Da za a kaddara yanzu ba za a samu wannan solution ba, lokaci ya riga kure, ke ba za ki samu katin zaɓe ba, shikenan ake ba wanda don baki jefa ƙuri'a ba wanda zai ce kin yi laifi a wurin Allah, domin baki da shi an hana ki. Amma kuma alhamdulillah akwai wasu kiyaye da yawa, mafiya yawa duk suna da katunan zaɓen.
saboda haka inda suke da katunan zaben su je su jefa ƙuri'ar, ke kuma Allah ba zai kama ki ba don baki jefa ƙuri'a ba, domin ba ke ka hana kanki ba, azzalumin ne suka hana ki. Kin fahimci wannan jawabi? To muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. To ba laifi mun ji wannan baiwar Allah, kun ji tambayar da ta yi. Ana samun shaidan ya shiga tsakanin abin nan yan uwan juna maza ko mata, kuma shaidan ya yi ruwa ya tsaki ya ga cewa ba su yi sulhu ba. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ai farko kamar da ɗazu muka ce, annabi ya ce ɗayan so ba zai imaninsa ba zai cika ba sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Idan ya zamanto baka kyacin abin nan, kyashin mutum, baka masa mugunta, shi kuma ba zai maka ba, kaga nan sai ita zama lafiya. To amma shi dan baya barin mutane, maza suke ko mata su, zai iya zuga wannan domin ya tsokane ki, ko kuma ya zuga wancan domin ta tsokane ki, ke kika mai da martani sa'annan ya sake koma wurinta a ci gaba da zaman gaba. Idan haka ya faru, ku nemi tsari wurin Ubangiji daga sharrin wannan shaitani. A lokacin da aka samu rashin jituwa tsakaninki da wata ‘yar uwarki, ki tuna Allah maɗaukakin sarki ya umurce ku da ku so junanku. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, haka Allah ya ce. Musulmi ɗan uwan juna ne, mu'minai ɗan uwan juna ne, saboda haka ku rika kyautatawa, ku rika yin sulhu. Wasu na waje su shigo su muku sulhu, ku kanku ku yi kokari ku sulhunta. Kada ku dawwama akan wato rikici da juna ko ja'in ja da juna. Kun fahimci wannan amsa? Wannan abin da Allah ya umurce mu kenan, kuma duk lokacin da muka bi abin da Allah ya umurce mu ba za mu yi asara ba ya jama'a. Babu nadama cikin yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Nadama tana cikin sabawa Allah ne komin karancin yadda ake gani wannan sabo yake. Allah ya taimake mu. Na. Assalamu alaikum. Ma da yaro ne mahaifinsa ya rasu. Na. Yana kallon aka raba gado aka bashi haƙƙinsa. So dukiyar yaro ya kai a cire masa zakka. To amma ba a juya kuɗin. Ma da za a iya fitar zakka a cikin wannan dukiya. Na'am. Na gane. Shi asalin irin wannan dukiya da ake barwa magada tun suna ƙanana, ai dama aka ajiye dukiya ne hannun mutanen da aka san cewa za su kula da amana. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata su yi shi ne su ga cewa zakka bata cinye wannan dukiyar ba. Bismillah. Ina ga shugaba sakatare. Abada ina da tsaye a alaihi. To alhamdulillah, ku dakata. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To kowace ce ta lazimci wurin zamanta a zauna. Dan agaji mata ku abin nan ku taimaka ta yadda kowace ce za ta zauna wurin zamanta. Alhamdulillah, shugaban kungiya Sheikh Abdullahi Balalau ya iso, babban sakataren kungiya Sheikh Kabir Haruna Gombe shi ma Allah ya sa ya iso, kuma in Allah ya yarda za mu saurari laccoci biyu. Muhadarar farko daga shi babban sakatare Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe
sai kuma muhadara ta biyu daga shi shugaban kungiya insha Allah ta'ala. Ga sunan sun iso, ga kuma alaramma Muhammad Nasiru Gondu shi ma yana nan, in Allah da duk za a ji muryoyinsu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu nutsuwa, ya ba mu fahimta, kuma ya ba mu ikon aiki da gaskiyar da za mu ji daga waɗannan baƙi namu. Allah ya taimake mu. Saboda haka zan gayyaci sakatare. Ko ai shi kenan. Sakatare bismillah. Fadda. Da ɗaya guda ɗaya. Sai ya isa don zai rika. Haɗa mana. Ga wani haka. Ina seletif. Jiya ma haka bana rike. Ni a zaune ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما